ga yan samari duk sun zo sun wani tsaya mutane a hanya. What? Kaga malam kakka batan suna kawai ka kira ni da sunan kai na miji katan karfa. Oh no! Kake kira na da sunan katti ne kaga malam kakka batan suna. Wannan gargajen mutum wani ya ce yi mutum. What? What? Wai ka ji wajen wayan ya zaka yi. Wait, here was I. Así le da un